Kai opuna. Da wani za ji dala. Ga talauci ga yunwa. Ga rashin kudi ga fito wani za ji da shi dala. Tangwari. Da na yi fito na wa ben sa kai a ciki. Ni ne abu ina dame. Ni ne na yi abu da ina so. To da wani za ji. Ga rashin aikin yi. Ga rashin kudi. Ga hajiya yana cici ya zona. Ya bar mu sai karshen wuta. Ya kamata mu duba wani sana mi. Amma kana fito. Dangwari kizo the idea. Mu ba suna mu cina suna mu jato. Jato kizo the idea misal. Sana wundize mu nasin. Wani sana ne. Hausawan ki na yi sana biyuwa. Ce mu kwaci da shi. Gaskiya ne. Kariya ne ka ga wani ba shi ba sana ko ya ne. Wani sana ne wannan. Yes. Sana me so. Wani very simple. Akwai kudi a ciki. To wani ne. Je ki shiga rijiya. Kina haka kasa. Ni na kwasi da shi. Ina fita da shi waje. Madalla. Ka ga nan kai mu ka bari cina. Ku kuna waje ku je ka sa Allah ya kullete mu. To a canza wani sana. Wannan sana bai yi ba a canza wani. To Jato. Sike nan. Ga wani sana. Wani sana ne. Kige ni je mu zo na gefe daya. Ina baka kida. Bang gidi bang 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 wani sana ne. Kina yi wasa da misiji ina baka kida wala. How about that? Kana yi me? Ina yi kida ke kina yi wasa da misiji. Gaskiya ne. Da mu da ku wai Allah ya ba fenti mutuwa. Mune. Wai ya zama Belgium. Nini. Wai dan Kotono. Nini. Wai yaro. Ke yaro. To amma wai ya kamata ya shiga gaba mutuwa ya kwashe da shi. Ke ne kina da kirfi mana. Kige mu kirfin ka ya zama sosofi. Gaskiya ne. Na yi agbalagba. Opuna. A canza wuni sana. Okay, to shi kenan. Yanzu abin da zai yi Dangwari. Kige wannan sana akwai kudi a ciki. Wani sana ne. Kuma mutane je ki zama ina soka sosai. To wani ri sana ne. Ki in fact ke da kina yaro je ki samu nariya mai kyau ina son ka. To wani sana ne. Wasa da kura ne. Ke kina rike igiyan gaba, mun na rike baya muna jashi. Kige na fika kirfi je mu jashi. Ka ji duniya. Wai nyamri ne zai ma gwari wayo. Don't call me nyamri. An cira ka nyamri. I said don't call me nyamri. An cira ka nyamri. Don't call me nyamri. An cira ka. Don't call me nyamri. Ule an cira ka nyamri. Ibo ne sunamu. An cira ka nyamri. Ke ma gbagi. Ke ma nyamri. Ke ma gbagi. Za ka yi wait. Wala izin. Akade na sa una. Suli akwa jeni. Ansa suli akwa deke. Ika kala sa. Wala ansa suli anda. Wait. Opuna. Jen duka. Ala jen duka deke. Kai. Wait. Ka tebe we. Yes. We za ka duke. duke. Ke jem deke deke. Ke ya machina. Ala walai. Tabamu ka bin. Jem